hadar majalisin dama kwana 15 nake yi malami na yazo yi kwana 15 to insha Allah gobe malam shi ma zai fara zuwa kuma karshen Ramadan muna roƙon Allah ya karba mana akwai sakonni da nake so na isar zuwa ga ƴan uwa abu na farko shine mu dada godiya ma Allah akan wannan ni'ima na musulunci mu dada godiya ma Allah bisa ni'imar iman mu dada godiya ma Allah bisa ni'ima ta sunnar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba karamar ni'ima bace ba wata ni'ima da Allah zai ma bawa a rayuwa sama da ni'imar musulunci idan Allah ya nufe ka da musulunci in Allah ya nufe ka da musulunci duniya da lahira Allah ya ma komai kar mu dinga daga ido muna kallon wani abu yana gaba da addinin mu ko yana gaba da imanin mu ko yana gaba da sunnar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mu yawaita godiya ma Allah abu na biyu dukkan mu dalilin da yasa Allah ya halicce mu shine don mu kadaita shi da bauta wato kuskuren da mutum zai yi wa kansa shine ya koma zuwa ga Allah bai sauke wannan haƙƙi da yake kansa ba haqqullahi alal ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a haƙƙin Allah akan bayi bayi su kadaita Allah da bauta ba tare da sun mai tarayya da komai ba kullum ka tashi ka dinga tuna kai bawan Allah ne dalilin da yasa Allah ya kawo ka duniya shine don ka kadaita shi da bauta wannan shine abu na farko a rayuwarka kai bawan Allah ne Allah ya halice ka ne don ka bauta mai saboda haka rike bautan Allah shi kadai ba abokin tarayya wannan shine tsirar mu duniyar mu da lahirar mu abu na uku mu dage da roƙon Allah gurgudun yadda Ramadana yake tafiya to gurgudun yadda kwanakinsa ko daruruwansa suke ƙara zafi kuma mu doge wajen roƙon Allah matsalar da muke ciki halin da muke ciki yanayi da muke ciki rayuwar da muke ciki banda Allah ba mai iya warware abin banda Allah ba mai iya warware waɗannan ababa mu dage da roƙon Allah mu roki Allah aljanna mu roki Allah ya tsare mu daga wuta mu roki Allah shiriya Allah ya shirye mu mu roki Allah gafara daga laifuffukan mu mu roki Allah ya karbi ayyukan mu mu roki Allah ya tabbatar da mu akan shiriya har ƙarshen rayuwar mu al'ummar mu shuwagabanni jagorori waɗanda kuke mulkan jama'ar ku ku ji tsoron Allah ku yi wa jama'ar ku adalci annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce kowane shugaba da yake mulkan waɗansu mutane kiwo aka bashi na waɗannan mutanen Allah zai tambaye shi akan wannan kiwo ranar alkiyama Allah zai tsaye da ku ya tambaye ku akan kowane mutum daya da ya rayu a karkashin mulkin ku wal imam ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyati kowane shugaba mai kiwo ne Allah zai tambaye shi akan kiwon da ya bashi na bayinsa ku yi wa mutane adalci ku guji zaluntar bayin Allah ku guji satar dukiyar al'umma ku dinga lura da abin da yake wajibi a kanku game da waɗanda kuke mulkarsu mafi tsadan abin da yake haƙƙin talaka akan shugaba shine ya tsare mishi addininsa kar ya bari a zo a yi wa talakansa wasa da addini yana daga cikin mafi girman haƙƙin talakawa akan shuwagabanninsu su tsare musu jinaninsu ba kisa ba ko tsaga jikin mutum aka yi da zalunci annabi ya ce za a tambayi shugaban sararin alkiyama
dole wadda kuke mulkansu su zauna a cikin aminci ba wata barazana akan su dukkan jinanan da ake zubar wannan wallahi Allah zai tsaye da ku ya muku hisabi akan waɗannan jinani dukkan jinani da ake zubarwa wadda aka kama aka sace shi aka tafi da shi jeje yaje yayi kwanaki wallahi Allah zai kira ku ya tambaye ku garin yaya aka sace waɗannan mutane kuma kan ku kiyamul layl ku yi wa kanku adalci ku yi wa al'ummar ku adalci ku duba rayuwar al'ummar ku ku duba irin halin da al'ummar ku take ciki yana daga cikin haƙƙin talakawa akan shugabannin su tsare musu hankulan su kar su bar kayan maye da kayan shaye-shaye shigo cikin talakawan su tsakaninka da Allah dilolin wiwi na wa ka sani a cikin gari wanda har yanzu an gagara kama su suna nan duk gidajen wiwin nan an rufe su ne akwai dilan wiwin da shi yafi karfin kamun karamin dan sanda sai dai abi wa'annan dilolin da suke sa wiwi aljihwana kama su amma shi mai shigowa da wiwi mota mota wallahi dan sanda karami ko wani ma'aikacin tsaro bai sai je kama shi ba haƙƙin talakawa ne akan ku ku tsare musu hankulan su kar ku bar kayan shaye-shaye kayan maye ya shigo cikin talakawan ku haƙƙin talakawa ne akan ku ku tsare musu dukiyar su kowa dukiyar sa ta walwala ba tare da wata barazana akan ta ba haƙƙin kowani talakanka ne dukiyar sa a tsare mishi ita ta zauna lafiya bai da wata barazana akan shagon sa bai da wata barazana akan dabbobinsa bai da wata barazana akan kasuwancinsa bai da wata barazana akan gonarsa bai da wata barazana akan sana'arsa haƙƙinsa ne akan ka kai shugaba ka tsare mai dukiyarsa sannan yana daga cikin haƙƙin talakawa akan shugabanni su tsare musu mutuncinsu ya zama wani baya shiga mutuncin wani haƙƙin shugabanni ne akan ku ku talakawa ku yi musu addu'a ta alkhairi ku yi musu fatan alkhairi ku yi musu biyayya matukar ba akan saba ma Allah bane sanya juna a cikin addu'a sanya juna a cikin addu'a mu rike addini da kyau mu sa kasar mu a cikin addu'a mu ma iyayen mu addu'a mu yi wa malamin mu addu'a mu yi addu'a mazurriyar mu dukkan masoyan mu makiyan mu ma mu musu addu'a Allah ya shirye su mu ci gaba da roƙon Allah tabbatuwa akan shiriya duniya da lahira Allah ya saka muku da alkhairi amin